Gwamnati ba gani wasu masu madafan iko su sun kwashe a sun sanya a makarantar. Ai suna da 'ya'yan 'yan uwa. An ce ka so mu kanka alheri. Akwai 'ya'yan 'yan uwa. An kai ba 'ya'yan ka akwai 'ya'yan sarki ka. kwanakin ba da muka hira da kai. Wani dan siyasa dan adawa ya ce wani Allah ka aje wannan a kakin ka zo ka fada siyasa. Ko kana jin tsoron shi ne? Ai lokaci ne. Kana jin tsoron shi ne? Bari ka ji ba tsoro muke ji ba. Duk wanda kaga yana sa kaki yana da kura. Yana da 'yanci a ƙasa. Yanzu ka ɗauka mu a nan jihar Katsina muna da memba kusan mutum 5,000 da wani abu. Kana nufin za ka iya juya su? Kuma dukkanmu ba wanda bai da ƙura. Kana iya juya su? Ka gane ina iya juya su idan yanzu mai girma gona ya tara mu ya ce yana son ya ga 'yan civilian GTF. Ina tabbatar maka in Allah ya da kowanne in za mu je wajen mai girma gonan jihar Katsina zan ce taho da ƙurashi. Kuma kowanne ba ma magana harkar tsaro ba a wajen siyasar ma muna da gudunmuwar da za mu bada. Domin mi duka 'yan civilian GTF suna da mata suna da yaya, akwai mai yaya 10 akwai mai yaya 20 kuma yana da 'yan uwa. Kuma mu ina tabbatar maka wannan ƙuri'a ta mu ta mai girma gwamnati. Kana da kuma fagen siyasa aka kuma baka jin shakka wani. Ba na shakka ai muna da gudunmuwar da za mu ba jihar Katsina. Ko da ba kakin ai volunteer muke ba biyan mu ake ba Allah muke so kawai biya mu. Idan halin mai girma gonan nan bai da kyau wallahi ban bai shi. Ka ji na ce wallahi. Amma na yarda da halin shi. Ne imani har ga Allah ina gaya ma mun zauna da mai girma gwamnati ni ya kalle ne ya ce mun duk abin da muke so abin da ya shi harkar security a bawo. Ta fahimta ko kuma haka muka taho muhimmin abu shine muna roƙon Allah ubangiji ya sa mai girma gwamnatin jihar Katsina ya gane waɗanda suka zo suka tarbe domin mai girma gwamnati yana yin abin hidimar shi tsakanin shi da Allah akan harkar tsaron nan amma akwai wasu wanda ke gefe suna tattarbe hidimar harkar tsaron nan domin suna nema su mai da abin samun kuɗi. Alhaji Ahmed Sarki kuma muna so Allah ubangiji ya bayyana ma mai girma gwamnatin jihar Katsina wanda duk ka sani bai tare da shi tsakanin shi da Allah dan kuɗi yake wannan hidima Allah ka cire ma mai girma gwamnati. Alhaji Ahmed Sarki zamu koma ko da ni ne ma zamu koma wajen matasa. Na ga matasa kamar suna masu 'yan shashe kamar suna dan shakka ko me kuke masa ne ko abu ai ba wani abu ne bari ka ji dan jarida ba wanda zai so dan shi lalace ba wanda zai so dan shi lalace kamar yadda zaka so dan ka ya zama mutumin kirki ya kamata in kaga dan wani zai lalace ya kamata ka tarbo shi kaga ya zai zama mutumin to ya kuke da masu kwacen waya duk wanda muka samu zamu kama shi mu ba hukuma a hukunce domin a yi mai hukunci daidai da abin da domin mu ba za mu fata cewa 'ya'yanmu su lalace ba shi ya sanya ka ga a maganar ilimin nan dole ne za mu tashi mu bada gudunmuwar da za mu bada a kowace makaranta yana tabbatar maka yan civilian detail yanzu kayan akoma muna nan muna shirye-shirye kowace makaranta muna da gudunmuwar da za mu bada za mu tura mambobinmu na civilian detail su ta kowace makaranta su rika zuwa wuri. Alhaji Ahmed Sarki mun tsaya manumfashi mun iske mutanen ku sai a sanin ce ɗaya akan ayyuka suna ta kokarin a kare al'umma don su ga an samu kyakkyawan tsaro. Shekara nufin cewa yanzu tun daga samun wannan information din a yanzu haka kuna nan kun shirya da za ku ba da gudunmuwa a jihar Katsina wajen akwai gudunmuwar da za mu bada dan barin gaya maka ina Katsina aka ce mata ziga yanan yara sun hito mu mun dauka cewa ma barayin ne suka zo muka rugo da gudu da motar mu a wurin muka zo nan matazu lokal gama muka tambayi yaran me yake faruwa aka ce suka ce ai malamai suka ce musu ta gida muka kuma tsaya a wurin a nan matazu duk yaran nan sai da suka hawo mota suka tafi daga ƙarshe ma ni na ɗauko su wanda na taimaka musu na zo na soke su a ƙaramar kuma musa kenan a ƙaramar hukumar matazu ai musawa boarding school ta musawa ni na zo wurin mun tarar da yara da akwatuna da yawa wurin mun ɗauka aka bugo mana aka ce ga abin da ke faruwa yara na fitowa da akwatuna mun ɗauka cewa ma bala'i ne suka zo muka zo suka ce ai malamai suka ce su to gida. To Alhaji Ahmed Sarki ita hukumar ku akwai wani abu wanda take ne wanda kuka kasance ba ku dan zillamin waɗannan 'yan ta'addan kuna tankara su gaba da gaba. Mu Allah ne muke so ya biya mu kuma Allah shi ke tsare da mu. Dan duk wanda ke cetar al'umman mutane to ranar tashin alkiyama sai Allah ya cece shi kuma tun dan duniya Allah zai ba shi kariya. Wasu na ganin kaman kana dangantaka da alƙwara shi yasa ya ke ta da kada baraka ji ikon Allah ne da gaskiya. Ina tabbatar maka idan da ba mu da gaskiya da yanzu GTF ta watsa a jihar Katsina ba za ga wani mai kaki ba
to amma saboda mun rike gaskiya ina tabbatar maka idan yanzu mai girma gwamnan jihar Katsina ya ce mu tara mai yan civilian GTF na jihar Katsina wallahi tallahi ina gama yana kawo mai mutum 5,000 masu ilimin. Yanzu baka dangantaka da Alƙwara kenan koko dai kamar yadda kai maganan gaskiya. Mai gidana ne Alƙwara tun yana raye mun yi aiki tare da shi har Allah ya sha abin shi. Saboda haka ni haifaffen jihar Katsina ne dole kuma mu zo mu ba jihar Katsina gudunmuwa da zan bada. Kuma duk wanda ka gani yana civilian GTF yana da abin yi. Saboda kakinmu kawai abin da yake naira 32,000 yake. Nawa ake sayan takalmi diesel? Naira 35,000 ake sayan shi. Nawa zaka sai bel, nawa zaka sai hula? Ita GTF tana da masu abin yi. Kuma GTF ikon Allah ce. Shi yasa kake gani shi mai girma gwamna muna so Allah Ubangiji ya ganar da shi wanda yake tare da shi bai san tafiyar da harkar tsaron nan yadda mai girma gwamnan jihar Katsina yake bada gudunmuwa. Allah Ubangiji ya cire mishi. Ko da ni ne. Saboda mai girma gwamna mutumin kirki ne, kuma mai girma gwamna ba azzalimi bane, kuma mai girma gwamna ya san abin da yake. Saboda ba shugaban da zai so a ce jihar shi ba zaman lafiya. Akwai mutane masu kokarin ganin sun tallafa ma 'yan civilian GTF musamman a Puntuwa zone da kuma jihar Katsina da baki daya. Shin kana ganin ba laifi ya kamata a ce mu dan taba su kamar misali irin su sanata mu dan dutse? Alhamdulillah sanata ya ba mu mota. Tana nan ita muke hawa. Kwamishina Musa Adamu yana ba mu taimako. Lawai Abbas yana ba mu taimako. Ka fahimta? Ko ba roƙa kai ba. Jabiru Tsauri yana taimaka mana. Ka fahimta? Saboda haka mu ba abin da za mu ce ma ita gwamnati sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka da alheri. Mu da kullum wanda suke tare da gwamnati suke tara hidimar nan ta harkar tsaro wanda ba su taimaka mana da kayan aiki domin mu zo mu cece al'umma. Allah ka bayyana mu mai girma gwamna ya tona musu asiri a cire su fita domin mai girma gwamna ya samu abin da yake so. Saboda su ke jama mai girma gwamna bakin jini. Mai girma gwamna duk abin da ka sani abin da ya shafi harkar tsaro wallahi yana approval na shi ya bada. Amma wa'annan mutanen na tattare da shi ba su yin abu don Allah don son zuciya suke. Shi yasa za ka gani mu muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, Allah Ubangiji ya tsare mu ya kare mu. Su kuma shugabanni wanda suke tafiyar da magana harkar tsaron nan su ma Allah ya tsare mana su. Alhaji Ahmed Sarki a kwanan nan na ganka a kafafen sada zumunta ana baka mukami na kula da wani shiya. Ko za ka iya faɗa mana sunan mukamin da kuma mahimmancin mukamin sanin da amfanin mukamin a ƙasa da baki daya? Kwamanda ne aka ba na Northwest, Kaduna, Kano, Zamfara, Birnin Kebbi da Katsina. Kuma daman ni kwamanda ne na jihar Katsina. Ko ba haka bane? To kaga wannan wata dama ce cikin ikon Allah za mu ga yadda za mu tunkari wa'annan mutanen mai Allah ya mana maganin su. Domin dai ba daina a za ba. In kuma masu shirya ne sai mu ce Allah Ubangiji ya shirya su daina domin hidimar da suke ai ba mai kyau bace duk wanda zai zo ya dauki mutum ya ce a bashi kuɗi baka aje baka wani ma bai taba ganin miliyan ba an kama shi a ce kawo miliyan kaga abu ne mara kyau. Kin kana nufin cewa idan dan ta'adda ya aje ta'addancin ya zuce ya tuba Alhaji Ahmed Sarki? In ya aje makamai ya kama gwamnati makamai ba abin da ya hada mu da shi ya zo ya ci gaba da rayuwar shi in wani ya taba shi ma mu za mu kare mutuncin shi. Amma bai yiwa haka kawai mutum da bindiga bai aje ba ya zo kuma ya ce ya tuba ya rika yawo da makami a cewa mu kyale shi. Doka bata ba da cewa mutum haka nan ya rika yawo da makami ba. Shi ba organization ba. Kaga abu ne na kuskure. Kuma wannan sulhun da kake gani ai ba mai girma gwamnati a talakawa ne suka ga abun ya dame su suka nemi mafita suka ce a ji a sulhu. Ba mai girma gwamnati bai ce wai dan ta'adda kyale dan ta'adda. To kuma ya hake ne kuma shi mai girma gwamnati kullum gudunmuwa yake bada akan tafiyar da harkar tsaron nan. Yanzu idan ka dauka mai girma gwamnati mota nawa ya bada a jihar Katsina. Akalla ya bada mota ta kai guda 80 ko 100 kilos. Bindiga 1000 nawa ya bada, kuma babura 1000 nawa ya bada, banda jacket bullet din nan token din nan guda 1000 nawa ya bada. Harkar tsaron ne ina gaya maka mai girma gona ya waiwaya a zo ya samu sahihan mutane su gaya mishi su waye suke aiki tsakaninsu da Allah. Ni ka gani nan wurin Allah ya dora mun san mai girma gona.